Barka da zuwa tashar Face Hausa 24 TV, tashar al'umma. Labarai da dumi sa a yanzu za mu kawo maka kamar haka. Tofa, Malam Aminu Daurawa ya fito ya bayyana dalilan da aka riga aka kama Murja Ibrahim Kunya a dangane da abubuwan da take yi a cikin faɗin duniya gabaki ɗaya. Don ku a yanzu Malam Aminu Daurawa ya fito ya bayyana dalilan da aka kama Murja Ibrahim Kunya. Masu raro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin abin da ke faruwa. Don ku a yanzu har ya kai da yan yi zuba sun je har gidan su Murja Ibrahim Kunya sun ɗauko ta an gurfanar da ita a gaban kotu. Masu raro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin abin da ke faruwa. Don ku a yanzu Murja Ibrahim Kunya an gurfanar da ita a bakin kotu. Don ku a yanzu har an yanke mata hukunci. Amma mai sauraro da kan makai ka cikin wannan harkar shan bidiyon, don ku a yanzu za mu kawo maka wannan cikakken bidiyo wanda Malam Aminu Daurawa ya fito aka tattauna da shi a dangane da kama wannan yarinya mai suna Murja Ibrahim Kunya, wanda kowa fa sani tun a baya. Ba wai iya wannan abin da wannan yarinyar bane ba, har ya kai a yanzu aka gurfanar da ita a gaban kotu. Don ku tun a baya an taɓa kiran Murja Ibrahim Kunya, ba ma ita kaɗai ba da sauran yaran nata. Don ku har aka tsaya aka musu nasiha aka faɗakar da su a ofis ɗin Malam Aminu Daurawa. To a yanzu ta kai har da cewa an je har gidan su Murja Ibrahim Kunya, an je an cafko ta. Don ku an gurfanar da ita a gaban kotu an yanke mata hukunci. Ga dai cikakken rahoton za mu kawo maka kamar haka. Mai sauraro sai ka tsaya ka saurari abin da ke faruwa. Amma mai sauraro da kan makai ka cikin wannan haƙarshen bidiyon, da mana fatan idan wannan lokacin ne shigar ka cikin channel ɗin tamu mai ɗumbin albarka, da muna fatan za ka daure ka danna alamar subscribing kamar haka, sannan sai ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun cikakkun rahotannin labaran namu kuwa kai tsaye da zarar mun ɗora. Ga dai cikakken rahoton sai ka tsaya ka ji abin da ke faruwa. Ga cikakken rahoton. Kan korafe-korafe da ake ta yi a kanta na wasu abubuwa da suke yi har aka shirya tuhumomi guda 7 a kanta. Dama baka manta ba, a baya mun taɓa kiransu muka yi musu nasiha, muka ba su shawarwari, muka yi musu wa'azi, muka yi musu addu'a, har muka kawo ma dan kuɗi haka muka ba su na siyan data, muka ce su je su juya harkar TikTok ɗin ta zama harkar sana'a da kasuwanci da business da talla, su daina yin kalmomi da suke yi na batsa da abubuwa da basu dace ba waɗanda suke lalata tarbiyya. Kamar wasu suka yi mana alkawari a lokacin, suka yi mana alkawari cewa musamman ma ita ta yi mana alkawari cewa ba za ta sake yin irin waɗannan abubuwa ba. Saboda haka sai kuma gashi yanzu ana ta samun korafi ya yawa, musamman mutanen unguwar da take zaune tun shama sun turo mana cewa tana lalata musu tarbiyyar yaran unguwa, da har ma akwai barazana da suke a kanta. Shi yasa hukumar Hizba ta ga kamata ya ta kamo ta ta kai ta kotu, sai kuma abin da alkali ya ce. Kamar waɗansu tuhume-tuhume ne ake yi mata, kun yi maganar tuhume-tuhume har guda 7. To an karanta waɗannan tuhumomi a kotu, kuma ta musa waɗannan tuhumomi da ake mata guda 7, don haka alkali ya tura ta